Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Malamai dai kala-kala ne. Akwai waɗanda suke yi saboda Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malaman gaskiya. Akwai kuma waɗanda suka mai da harkar malantan ma ta zama competition, wanda suke zagin junansu. Akwai waɗanda gaba ɗaya suna yi ne don su suna, samu mutane, daga baya kuma su zo su zama terrorist ma gaba daya. Saboda haka maganan da zan yi magana, na ga abubuwa da yawa, honestly abubuwa da yawa ana batanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina ruwanka da abin da baka sani ba, baka san tushensa ba, baka san ya ne ba, saboda kawai kana ganin ka hau wani abin to ba malami ba, ko da a ce buzu ne kai, ba za mu fasa gaya maka gaskiya ba. Saboda haka za mu yi magana duk mutumin da ya sake sukar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ya soki sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suna daga cikin mutanen da suka fara karban musulunci, suka kuma yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma suke da dangantaka da shi ta sirkunta da yawa. Waɗannan su ne abin zagi, kuma manzon Allah shine abin suka, kuma a dinga maimaita wani abu, ana kawo tarihi, ana kawo wasu abubuwa, ana wasu maganganun banza da wafi, har wasu su ringa cewa ba a bi bidiyon ba ne tun daga farko zuwa ƙarshe, shi yasa to ai maimaita sabo ma sabo ne. To akan me yasa za a ringa yin haka? Me yasa za a dinga yin haka? Kuma me yasa ba za a yi magana ba idan an yi haka? To mu ba mu da wanda ya fi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu shi daga Allah sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka na rantsi da Allah, na rantsi da Allah, na rantsi da Allah, I will not hesitate dura mutum ashar. I will not hesitate to shed my blood ma akan duk mutumin da zai taba martaba da daraja da kima da haske da kamala na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya yarda da su, abokanansa ne, sahabbansa ne, su ne farko a karban addinin musulunci. A dinga wasu maganganun banza da iska. Wani malami ba wani kwana ne a cikin lamari na, wai AbdulJabbar, malami wai AbdulJabbar, wai malami, wai ni malami, wai malami. Ni zai dan ce dan malami, dan ba dan ci malami ba, saboda malamin da ya san me yake ba zai irin wannan kalaman ba. Yawa ko ma menene, ai wata fansar sai gobe ga Allah. Abinda baka sani ba, baka san wasu abubuwa akai ba, kai shiru. Dan ka karanta wasu littattafanka, ba za ka zo ka ringa wasu maganganu ba. Littattafan ma da ka karanta, waye suka rubuta littattafan tukun? So babu wani dogon magana, ci gaban maganganun ma suna nan, an jima zan yi su, zan kawo hujjoji da wasu abubuwa akai. To shi malamin ma an ce a bar shi ya je ya zauna shi kawai, daga shi sai Naziri sarkin waka kawai. An ce sarkin waka, ba a ce sarkin malamai ba. Ya je ya zauna a sarkin waka kawai, a nan kawai zai kure shi, da yake ganin shi a sarkin waka. Zai nuna masa akwai wata baiwa kuma da yake da shi, da kuma ba wanda ya sani sai Allah. A wannan maganar banza, maganar wafi, ku dinga sukan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To jinin mu fansa ne akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rayukan mu fansa ne akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka babu wani wanda za mu ragawa idan zai fito ya soki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kowaye shi da sahabbansa, kowaye shi. Ni duk wanda zai soki Annabi, ya soki sabon manzon Allah, kafiri ne shi, kafiri ne shi, kafiri ne shi. I repeat, maganar banza, maganar wafi kawai. Kuma Allah ya isa, ba za mu yafe ba. Kuma tun a duniyan Allah da sai Allah ya nuna muku cewa ba ku isa ba, ku kai ba. Makaryata ne ku, munafukai ne ku, yan 419 ne ku, macuta ne ku. Ba duka malaman ba, akwai na kirki, magada annabawan. Akwai wanda suka yi sanin bai amfane su da komai ba, sai ƙarya da munafurci, da neman kansu followers, da neman suna na banza da wafi. Munafukan banza kawai. Duk wanda ya ce ban yi daidai ba ma, shi ma
Allah ya tsine masa albarka wanda ya ce ban yi daidai ba ma Allah ya tsine mishi albarka. A taba annabi a zauna wai a yi shiru ba za a ce komai ba don gudun wai a cikin followers ɗinka kar wani wanda yake following wannan ya yi unfollowing ɗinka. Dukkan wanda zai unfollowing ɗina akan na yi magana akan abinda shi wancan mutumin AbdulJabbar yake ki kowa ko AbdulJabbar GadarJabba dan Jabbar sunan Allah ne. Dan duk wanda zai wannan babawan Allah bane na kirki. Saboda haka babu wani magana da mun sake faɗa mun ƙara faɗa kuma za mu ci gaba da magana. Kuna kallon matsayin 'yan fim mun yadda mu matsayin 'yan fim muke yi amma mu masoya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Mu masu biyayya ne da dokokin Allah amma duk da haka mun san cewa mu ba masu mai bane, mu masu kuskure ne a ko ina. Mun yi kuskure muna roƙon Allah ya yafe mana, Allah ya shirya da mu tafarki madadaci. Amma duk wanda bai ji daɗin kalmar da nayi ba Allah ya tsine masa albarka saboda ya nuna cewa shi ba cikakken musulmi bane, ba masoyin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda baya san annabi, duk wanda bai da martaba da daraja da kima da ɗaukaka da girma da muhibba da ainihin wato kamala ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai cika musulmi ba. Yawwa na faɗa ni Bello Muhammad Bello ya bura uba shegu na yi zagi yan kutumar bura uba shegu munafikai daga cikin malamai da ba na kirki ba. In dai malami ba na kirki ba ne munafiki ne to da kai nake musamman kai AbdulJabbar din na faɗa. In na shigo Kano in kana da wanda za su tare ni ka sa su tare ni. Kashi 99.9 a cikin kanan bayinka suke ba su yadda da kai ba. ‘Ya'yanka ma gashi sun fito sun yi magana a kanka. Ina ganin cewa a cikin irin waɗannan malaman ma da ba na kirki ba ma suna shan kodin da ƙwaya da refinol da wasu tsiya da wasu ‘yan giyansu kafin zo su ce za su ringa surutan banza da wafi. Kuna yi muna ganin kun fana fita daga gefen bakinku saboda ba ku da gaskiya. Ba ku san darajar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ku san kimarsa ba, ku san waye shi a wajen ubangiji ba. Allah ya isa Allah ya tsine muku albarka munafikan malamai idan ba na kirki bane. An ce malamai magada annabawa amma ba duka bane saboda kun shiga cikin rigar musulunci kuna tara mutane kuna musu ƙarya kuna batar da mutane, kuna batar da jahilai. Sai Allah ya kama ku tun a duniya. Ya bura uba shegu kawai yan iska munafikan malamai ba na kirki ba. Duk malami na kirki ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Malamin da ya san martaba da daraja da kima na Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya bashi gidan aljanna. Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Duk mutumin da yake son annabi yake kaunar annabi Allah ubangiji ya sa ya gama da duniya lafiya. Wanda baya kaunar annabi yake munafurci yake sukan annabi a fakaice ya kawo sabai ya soke su, wanda Allah ya yarda da su tun a duniya, companions ne na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, disciples sun sane, ku zage su, ku ci musu mutunci, ku yi wani abu. Wai malami kana neman suna to duk sunan da za ka yi mahaifinka ne, mahaifinka ya haka.